Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Da Allah taimaki mai gari. Allah taimaki mai gari. Lafiya sarkin fada ka zo a wani rikici haka? Lafiya ba. Me ke faruwa sarkin fada? Yanzu nan na tashi daga bayan gari, na ga dan mamu da jama'arsa suna kan tattaunawa kan shirin makirci. A wannan garin? Sosai kuwa. Ina sarkin dogarai. Gani nan, Allah ƙara ma girma. Ka je ka bi sarkin fada. A bi wannan al'amarin abinci ko min shi. Rana ka cika wata. Yawa. Ina son in ji result yanzu. Ina kake sarki? Gani. Ina sarkin fada? Gani kuwa. Ta ina ka gano su? Ta wannan bangare. Ka biyo ni. Ranka shi dade mai gari ya kamata a ce su biya ta hukumar 'yan sanda saboda a basu 'yan sanda su wuce su ɗauko su. Ina ga hakan zai fi sauki. Kana je Allah gafarta malam. Gashi na kwanta ai.